wannan wallahi tallahi a gidan ku shi yasa ba laifi mutum ya sa kyamara din nan da take kula da al'amura a gidansa. Ai kware da gaske a kafa kyamara sosai, kuma duk ran da zaka sa kyamarar ka bari sai ta tafi suna ta tafi unguwa sai ka je ka sa sussuka maka, ka kai kyamara ɗaya suto ɗinka, ka kai ɗaya kicin ɗinka, ka kai kyamara ɗaya hanyar ƙofar gida, duk abin da ta bullo za ta fita da shi za a ganta. Ka kai ɗaya kuma ƙofar ɗakinka saboda jido, ka san gafiya akwai jido, wannan duk ba laifi ba ne. Maza suna kuka da wannan. Wani ya ce ya je ya sayo kayansa a Saudiya masu tsada sai ya ajiye, ha ya manta da su ma wajen shekara ɗaya shekara biyu, ya ɗaga kansa sai ya duba sai ya ga bai ga kayan ba. Kaya ne kuma masu tsada, irin su zannuwan gado, irin su farkon nan masu tsada. Sai ya ce wance, ta ce na'am. ya ce ina kayana? ta ce kamar ya kayanka? ya ce kayana da yake a nan kan durowa wardrobe da na ajiye da na je umra shekara kaza na ajiye. Ai daman kana so ne? Ya ce in ba na so ai bola zan kai su je ajiye. Ina kika kai su? Ta ce mamana ne ta zo ta ce in ba ta za ta je ta sai da su, da haka ta ɗebi kayan ta ba mamanta. Ya ce ko wallahi ki je ki gaya tsohuwar ki sai ta biya, ba wani maganar sarakuta tsakanina da ita tun da barauniya ce. Aka yi ta tafka rikici. Hajiya ya aka yi da aka yi hajiya magana, aikin banza na baka ya ma ballanta na bargo, na baka ya ma kaza kaza kaza, sai ta mai da abu faɗa. Hajiya kin yi sata, ki ji tsoron Allah, ki daina zuwa gidan miji kina sata. Da nan nake so na tsaya akan sirikai da suke addaban mazaje, sirikai masu addaban mazaje, sirikai musamman mata. Wani mai gida yake cewa ni dai abin sai dai haƙuri. Ya ce wallahi malam duk ranar da na dawo sai in tarar da surukata uwar matata akan tirisita a falona ta ɗora ɗaya kafa ɗaya haka tana abin nan, an zuba mata abinci tana ci. Ka dawo ne san da dawowa? Ya ce malam duk ta takura mun, na rasa yadda zan yi. Kuma kullum yadda ka san 5 salawati wallahi sai ta zo. Na ce lalle ka samu suruka mai kulawa. Ya ce malam abu akwai takurawa. Na ce bayani za ka mata ta gane, ka ce hajiya do Allah dan daga min kafa. Ko laifi ne mutumi na? Ai daidai ne ko? Akwai takurawa a ciki. Abu na ƙarshe da nake so ne kira gare shi ga amarya, ina baki shawara ki kula da abubuwa kamar haka. Tunda kin zo wurin wannan walima a kansa za mu rufe, ya kamata duk amarya ta zama mai haƙuri, amarya ta zama mai dangana, amarya ta zama mai kai zuciya nesa. Duk inda aka yi wannan soyayyar, ina ƙaunarka, ina son ka, kamar na jefa ka a cikin kwalba, ina maka kaza ina maka kaza, wallahi da an shigo aure fa sai an yi haƙuri. Iyayenmu da kakanni suna faɗa cewa wai da aka zo za a kawo amarya, sai aka zo aka tarar ana ta faɗa a bakin ƙofar amarya da soyayya da haƙuri. Soyayya ta ce ni zan shigar da amarya ciki, haƙuri ya tare ƙofa ya ce wallahi ba a isa ba, ni zan shigar da ita. Sai aka zo aka tarar an kasa shigar da amarya, ana ta faɗa tsakanin soyayya da me da haƙuri. Sai wani mai hikima ya zo ya ce a'a, ke soyayya ki yi haƙuri. Ka ji fa, ke soyayya ki yi haƙuri. Haƙuri ya shigar da amarya ɗaki, saboda duk soyayyar da ake tsakanin miji da mata idan babu haƙuri auren baya dadewa. Yanzu ko dinnan wannan yarinya da ta yi aure dukan ku ce ke to Allah ba da haƙuri, ko ba ku ce bada ba, ko cewa ku yi Allah ba da soyayya? A'a, Allah ba da haƙuri. Ai soyayya kan an riga an yi, da ta gaskiya da ta ƙarya dai an yi ta tunda an ɗaura aure yau. Kenan wajibi ne ku gaya wa 'ya'yanku zama masu haƙuri, musamman a irin wannan zamani da yake da wahalar sha'ani. Sannan tsafta, iyayena mata, babban abin da yake kubutar da mace a wajen mijinta samu matsayi da daraja har ya rike ta hannu biyu akwai tsafta. Ƙazanta kuma tana kashe aure.
wata baiwa Allah cikin tabi'ai Ummu Hakim ko tabi'ina take yi wa yarta wasiya za ta aure da ita, tace ki gane me mijinki yake so, kanshin mijinki, kanshin da mijinki yake so ki neme shi ki samar da shi a gidanki. Yana son kanshin turare, nemi turaren da yake so ki nemo ki bashi ki shafa masa. Yana son turaren wuta, yana son kanshin kaza, kin fesa wani abu a daki yace ya ji dadin kanshin nan, to ki rubuta ki ajiye wannan abin da yace ya ji dadin kanshin nan shi zaki rinka fesa mai, kina canja masa. Sannan ta ce mata a jikinki karki yadda mijinki ya sa hancinsa a jikinki ya ji wari. Duk matar da ta kuskura mijinta ya sa hancinsa a jikinta ya ji wani wari, to darajarsa sai ta ragu a idan mijin. Kula da gashi, kula da farce, kula da dukkan guri da zai iya sa wa mace kazanta. Ki kula da tsaftar ɗakinki, amarya ki kula da tsaftar kicin ɗinki. A yau matan Bahaushe akwai wanda ba za ka iya shiga kicin ɗinta ba. Daddawa, kuka, tattasai da tumatur, yalan bello da gauta da wace tsiya ne, wani ƙashin miya da ya fara lalacewa, wata tsiya da man gyada da manja, ga kananzir an hada, ga gari, ga yakuwa, ga kuka, ga kubewa, ga wane ne, ga warin takalmi, ga wata jaraba, ga wani bala'i, duk ba abin da babu a cikin kicin ɗinta gaba daya. Yaya miji zai ji sha'awar cin abincinki? Ki kula da toilet ɗinki. Toilet, a nan ake gane kimar mace, toilet ɗinta. Ku rinka barin toilet yara suna ɓata shi, musamman wanda Allah ya jarabe ta yaya. Ki yi ƙoƙari ki raba ƴaƴanki da toilet ɗin mai gidanki, ki ba su nasu daban, saboda yaro ba ruwansa da tsafta. Ki kula, ƙazanta ba ta da daɗi. Wani mai gida ya dawo, gudawa ta koro shi, ya tafi a guje, yana ba da guri ki gani, ba da guri. Ya shiga tole, yana zuwa sai ya je tarar da kaya a jibge a cikin gurin ajiyar. Ai kun san wajen ajiyar ko? Wannan farin abin da ake zama a kansa. Ya same shi a nake a cike lakakab. Ya ce wayo, ta ce dan Allah jira ni, dan Allah jira ni. Shi kuma gudawa ta kama shi kamar yayi a wando. Ashe wai ita ce ta je ta zuba bata yi fuloshin ba saboda ta san mai gidan baya nan. A hajiya, wannan tonan asiri, wannan ba daidai bane, kuskure ne. Dan Allah ku kiyaye. Wani ya zo ya tarar da warin takalmi akan gadansa. Duba gadon miji fa, gado mai daraja. Duba shimfiɗa gadon miji, amma wallahi warin takalman yara ya samu saboda ballagatar mata ce ba ta da kulawa. Dan Allah ku kula. Muna fatan Allah ya bada lafiya da zaman lafiya. Ki girmama iyayensa, ki girmama abokanansa, ki girmama duk abin da yake so. Kai ma miji ka zama mai amana, ka rike matarka hannu bibbiyu, ka zama mai haƙuri, ka zama mai ɗaukar nauyi, ka zama mai ilmantar da matarka, ka bata ilimi ko ka kai ta makaranta ta karatu, sannan kuma ka tausaya mata. Idan ba ta da lafiya ka kai ta asibiti, idan ta shiga damuwa ka faranta mata rai, in ranta ya ɓaci ka kwantar mata da hankali, idan tana jin yunwa ka bata abinci ta sha ta ci, in tana son abin sha ka bata ta sha, ka gyara mata wurin zama, ka kula da ita. Addini ya ce a kula da mata, a tsare mutuncinsu, a tsare darajarsu. Saboda yanayi na lokaci zan dakata nan insha Allah. Abinda na faɗa ne dai Allah shi mana arziki ya bamu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ubangiji ya yi mana. Dukkan mu gaba ɗaya muna addu'a Allah ya bada albarka a wannan aure, Allah ya bada lafiya da zaman lafiya, Allah ya ba su zuri'a ta gari, Allah ubangiji ya yalwata arzikinsu, Allah ubangiji ya ba su haƙuri da dangana. Mu da muka shaida wannan taro na wannan walima, Allah madaukakin sarki ya ba mu lada, kuma ya mai da kowa gidansa lafiya. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.